A'a baba aka yi ne nazo na gan kayi tagumi kayi shiru haka. Haba yaro bari ba dole in yi tagumi ba. To me faru? Sata mu Allah na tuba. Yanzu yaro wai ina magana wannan dogo dan daura wanda mai gaskiya wanda ake cewa ya ci zabe ba a rantsar da shi ba. Allah sarki baba Buhari ko? Yawwa Buhari ba a rantsar da shi ba yaro mutumin kirki ne ai. Shekaran shi 5 kenan yanzu akan mulki. Shekara 5 akan mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mun shiga tare mun lalace. Wani shekara 5 akan mulki bai tsina na mu komi ba. To dan Allah ina wannan mai sanya hulan nan mai dan rawun din nan wannan din can okay bayan nan irin naka din nan da okay Goodluck yawa Jonathan Goodluck yake ko wane ne dan Allah to a kirawo shi mana sai ai mai ko mari bibi ne kuma a dan yi mai ya sashi tsallan kwado ma shi a ce ai mai a ja mai kunne dan Allah kada ya ƙara ta daban kun wallahi ƙara shi da wannan tsohon abin yayi yawa baba yanzu nan rabin nan ci shinkafa ta kasar waje